Barkanmu da kasancewa cikin wani sabon shirin mai suna tsammaci abin da ba a tsammani kashi na biyu. Madalla, yanzu zan fassara wannan misalin naka zuwa wani labari mai hikima, parable, da za a iya karantawa ko bayar da shi a wajen taro, wa'azi ko azanci. Zai zamo gajere, mai ƙayatarwa, kuma yana ɗauke da darasi mai ƙarfi. To, jirgin da ya juya, hikayar rayuwa da darasin tabbas. Akwai wani mutum mai suna Iliyasu, wanda aka gayyata zuwa wani babban taro a ƙasarsa, Najeriya. Wannan taron ba na wasa ba ne, taro ne da za a yanke manyan hukunce-hukunce, kuma Iliyasu yana ɗaya daga cikin waɗanda za su gabatar da muhimman maganganu waɗanda kowa yake jira. Ya hau jirgi daga ƙasar Sana da tsantsar shirinsa, zuciyarsa cike da bege, hannunsa da takardu masu muhimmanci. Zuciyarsa na cewa, wannan rana ce da za ta canza rayuwata. Amma a tsakiyar tafiya sai wani abu ya faru. Kafin a sauka ƙasa Najeriya, wani saƙo ya fito daga matuƙin jirgin. Muna baƙin ciki da sanar da ku cewa jirgin nan ba zai sauka a Najeriya ba. An samu matsala da izinin sauka. Za mu juya zuwa ƙasarmu da tabbacin izini. Kamar almara, duk wani haske da Iliyasu yake gani sai ya dusa shi. Gashi taron kuma zai fara cikin sa'o'i kaɗan. Jirgi ya juya, babu wani magana, zai koma inda ya taso. Iliyasu ya zauna cikin shiru, ya rufe idanunsa, ya ɗauki dogon numfashi. A wannan lokaci bai yi kuka ba, bai yi ihu ba. Ya ce a zuciyarsa, idan wannan ƙofar ta rufe, wata ƙofar za ta buɗe. Idan yau ba ni ba ne, wata rana zan iya dawowa da ƙarfi fiye da na yau. Abin da ya fi muhimmanci shine nutsuwa da hikima. Sai ya ɗauki wayarsa, ya tuntuɓi wakilin taron, ya tura saƙonnin rubutu har da na murya. Ya aika da saƙon da zai gabatar a gurin. Ya bayar da shawarar cewa wani ya wakilce shi a gurin, kuma ya nemi a ba shi damar shiga ta bidiyo da zai yiwu, idan zai yiwu. A ƙarshe, ko da bai isa taron ya shiga da ƙafarsa ba, to an gabatar da saƙonsa, an kuma yaba masa da hikimarsa da kuma yadda ya sarrafa lokaci mai wuya. Kuma hakan ya buɗe masa ƙofa zuwa manyan abubuwan da bai tsammani ba daga baya. Darasi kenan daga hikayar Iliyasu. Rayuwa tana da hanyoyi da dama, amma ba kowanne yake da tabbas ba. Abin da ka tsara ba zai zama lallai sai ya faru ba, amma yadda kake mayar da martani shine zai bayyana cancantarka. Wani lokacin nasara ba wai kai ne ya isa ba, sai dai yadda ka fuskanci rashin isar. To, ƙarshen labarin namu kenan na yau. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin mai albarka. Ina tare da ku da yardar Allah, kuma ku kasance ta ni tare, insha Allah. Idan shine zuwanku na farko, muna buƙatar subscription ɗinku da like. Idan kuma kuna buƙata, zan iya fassara wannan labarin zuwa Turanci, ko in yi sautin audio script, ko kuma in yi rubutun shi cikin waƙoƙi ko karin magana. To, mu haɗu a hikaya ta gaba. Sai anjima ku.